Yaya? Wallahi yara ne in na sa wannan abin sai kuma ƙara mulki zo shaɗar da shi baki hanya. Iko Allah ni ba zan je lambu da in yi ban ruwa wallahi. Baka je gidan su gunduran ba? A ban biya mu lafiya. Ayya, ai gundura ya samu program. Ɗazu wurin karfe 10 na safe na zagaya zai ki kasancewa ina da lamuwa nan baya. Ƙwarai. To na zagaya sai in je ƙarin yara sa ta ihu. Na ce lafiya suka ce wannan ya faɗa ruwa. Kai. Ina laika wata daga washe gundura ne. Na take na tuƙe na juye. Na san ka wajen Tim! Na faɗa. Na je na jawo shi. Ya dinga man ruwa amma yanzu dai na gida. gunduran ka fada ka ciro shi? Eh. Gunduran ya fada ruwa ka je ka ciro shi? Eh. Ai kai baka ji kai mutu. Burin ka ya bashi ya mutu. Ya fada ruwa ka ciro shi? A burin ka bashi ya mutu. Ba wai haka bane ya dai fada ruwa ka ciro shi. Ba komai je ka. Kai da ka ciro shi a ruwan. Eh me faru? Kawai. Ruwan nan me za ka yi? Ba dai ka ciro shi a ruwa ba? Eh. To kawai ka bar shi ni na sa abu Ya ne. tukunna. Kamin ka tafi. Ko ka cuba da ko cuban ka. Ka gaya min ya ake ciki. Shin za ka je ka gaya mishi na kyauta mishi ne ko ba daidai ba? Ba dai ka faɗa min ba? Eh. To da faɗa mai yinda yake aminin ka ni ba amini na daga sani tare ka taso. Wannan gaskiya ne. To ka bar ni na san abin da zan yi. Za kuma ga abin da zai biyo baya ba dai ka ciro shi a ruwa ba? Eh. Allah ya kiyaye. Sai ruwa idan ma riga an yi magana. An yi da ba riga magana kanka. Wallahi kowa riga magana kanka. Ya ce akwai sa magana tarbas ta dinga rabas. Kai ba Allah ka kenan. Amma alhali ya samu mutum a taimaka mishi. In bai samu mutum ba in agaza mishi amma alhali ya same shi. Idan abin ya samu mutum a taimaka mishi daga cikin masifa da bala'i. Amma da kai banza ne kai wawa jaki a cikin banzaye ba kai kuma bayan.